Jama'a kamar yadda kuke gani a cikin waɗannan bidiyoyi guda biyu, wato 'yan masana'antar Kannywood ne tawagar Dauda Kahutu Rarara da kuma su Very Darkman waɗanda mutane ne daga kudancin Najeriya. Su a wannan ɓangare suna zanga-zanga ne sakamakon matsalar rashin tsaro da ta fara tsallakawa gefensu. An zo an kama 'yan makaranta an kai su daji, an fara demanding ɗin kuɗaɗe da dai wasu abubuwa makamantan haka, wanda wannan lamari somin taɓi ne aka fara domin da babu irin waɗannan matsatsalun a gefensu, yanzu kuma aka fara. A hankali abin zai fara faɗaɗa ya zama musu ƙarfen ƙafa kamar yadda ya zama mana a yankin arewacin Najeriya tsawon shekaru. Shi ne fa suka fito suna zanga-zanga, suna kira ga gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da ta kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro, ko kuma shi kan shugaban ƙasan ya resigning tun da ya gaza a kawo musu ƙarshen matsalar rashin tsaro. Su kuma wa'innan wai sun tafi Abuja ranar Democracy Day, sun je su nuna goyon bayansu ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kuma nuna cewa suna tare da shi a 100% za su gaba da kira a zaɓi APC daga ƙasa har sama. Allah ya wadaran naka ya lalace. Wato waɗannan wulaƙantattu tozartattu suna ɗaya daga cikin matsalar arewacin Najeriya, waɗanda zuciyarsu ta mutu. Yadda 'yan bindiga ba su da imani, ina muku rantsuwa da Allah su ma waɗannan ba su da bambanci da su. Yadda ɗan bindiga zai je kama mutum ya nemi kuɗin fansa a gurin shi, to zuciyoyin waɗannan mutanen ta kai irin wannan matakin. Domin abubuwan da suka aikata ya nuna cewa daɗi ma suke ji akan halin da al'umma arewa take tsintan kanta a ciki, kuma su ne irin su ne suka yadda idan za a rinka dafa mutane a tukunya akan idansu ana cin naman su da sunan matsalar rashin tsaro, babu abin da ya musu zafi, kuma za su mara ma gwamnatin da ta yi sakaci irin hakan na ci gaba da faruwa. Wannan wani irin kaskanci ne da tozarci? Neman duniya haka ake neman duniya?